Abubakar Bashir mai sanda kuke gani tare da amaryar Hassana a garin Kano. Kun ga yadda ake linki da dala da sefa, kun ga yadda ake linki a abokanan arziki wanda suka zo a Kannywood. Sannan akwai wannan babbar kungiyar wacce ni zan introduce ɗinta ta tasin a tana wannan guri. Da haka yanzu mun dakatar da linki sai an jima za a yi. Best Hausa gaskiya matakin nasara. Ku danna subscribe da kararrawa domin samun sahihan labarai. Allah ƙara lafiya, saka baka ga uban ango. Allah ƙara lafiya, Allah tsare ga ɗan soja na PA. To, sauka lafiya, sauka lafiya. Waye mutum ne? Na ce mutum ne, ka ce shi waye wanda ce mutum ne, kai ne karfa, ai cewa kai waye, ya ce mutum ne. Allah ya sa kowa ya kowa gidansa lafiya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم وغير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم وغير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك صراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. taro da addu'a dukkan abin yi da abin fitina da kai addu'a alfarma annabi Allah yana karewa komai da haka amarya da ango mun yi abin da ya fi komai daraja ita ce addu'a da salati 10 ga annabi. So Allah ka kara annabi daraja, Allah ka bar mu soyayyar annabi bisa aure da su da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Abubakar Bashir bai shada tare da auren sa Hassana za ku shiga sabuwar rayuwa. Za mu shiga abu na gaban Allah yadda domin ce amarya da ango da farin ciki. Ni da dan sa kida da mutunci da
wannan babbar kungiyar wacce ni zan introduce ɗinta ta tatin a tana wannan guri da haka yanzu mun dakatar da liki sai an jima za a yi. domin mu gane so sai mun fara nasuwa don dole so shi ke kai mu na da tabbata na tare gayya wasiƙo ne za ka kai wa mai sona ayyo na rayuwa idan da masoyi tana yawa idan ka rabu da tura wahala za ka tashi ba ka kwanta ba ka ruwa amma ba su zancen mazan jiya kan so ne ko tsaye idan na yi bakin ciki ki ce idan ba da tallafi dole kaunar ki ta yi kuce domin guje gishi ka bar gulbi ya du'a don misali rama ku koyi bakin ciki misali da ni da ke
Ya ce zai zare guda 8. Kawo gare shi ya ce zai zare nawa za ka zare? Gaya abu nawa za ka zare? Kebura nawa za ka zare? Domin mu gane so sai mun fara nutsuwa, don dole so shi ke kai mu kusa. Ina da tabbata na tare da yi wasiƙo ne za ka kai wa